Da Allah ba mutuwa ta. Akwai kayan ranar ka a ba kowa su. Ta kone su. Adam, yani, Aswan yani, da dama Allah. Ina abokin adawa Aminu, kwana biyu na ga ban gane shi. Kai, baka sani ba? Mayya ta kama shi. Mayya? Yanzu haka yana wajen biyan shi na mata, ya je mota wa Latana, shi mayya ce. Na san da sai ta kama da wanga, yanzu yana ciki. Yana ciki. I don't want peace. I want problems always. Kai. Abokin adawa. Mayya ce ta kama ka. Ni da mana san wurin biye sai ka biyo abin da ya kai. Ba gefa bidi da to. Allah ko sai. Aminu. Yanzu aka kira ƙauye. An yi da mayyanan ta sake ka tace sai an bata raƙuma guda 10. Haka ta ce. Da Allah ba mutuwa ta. Akwai kayan ranar ka a ba kowa su. Ta kone su. A ƙona su? To, na gode. Allah ya ƙaro sauƙi. Lahira. Ba gefa bidi.